Shahararren kamfanin nan mai suna Fasaha 24 wanda ya saba gabatar muku da labarai masu nishadantarwa, faɗakarwa, gami da wa'azantarwa kamar su hikima, barawo da alƙali da dai sauransu. Yau ma ya sake zuwa muku da wani sabo fitacce ƙasaitaccen littafi mai suna Tsibirin Bamuda. Taɓi ne wanda ya ƙunshi nishadantarwa, faɗakarwa, cakwakiya, gumurzu, jarumta da dai sauransu. Wanda zai dinga zuwa muku a wannan tasha mai suna Fasaha 24. Kar ku bari wannan ƙasaitaccen littafi ya wuce ku. Tsibirin Bamuda kashi na 1. Yaron malam yana kwance akan wata darduma wadda matarsa mayaƙiya ta zo da ita tun farkon aurensu. Ya ɗaga kansa sama yana tunani. Allah ne kawai ya san abin da yake tunawa a zuciyarsa. Sai matarsa mayaƙiya ta shigo tare da yin sallama. Ta durƙusa a gaba gare shi. Sai ta kula da hawaye yana zuba daga idanuwansa. Nan da nan alamunta suka canza. Alamomin damuwa suka bayyana a tare da ita. Ta dafa gwiwoyinta tana daga durƙushe ta ce da shi cikin murya mai nuna damuwa da son sanin wani abu. Ya hasken idanuna abin ƙaunata, mai gidana lafiya na ganka kana kuka. Na mayaƙiya ya ɗaga kansa tare da tashi zaune. Ya yi ajiyar zuciya ya ce, lallai kam ina cikin damuwa mai tsanani da firgici. Lallai kam ina cikin damuwa mai tsanani da firgici dangane da abin da duniya ke fuskanta na hatsarin wani ifiritu hatsabibin gaske. Mayaƙiya ta gyara zama tana mai son jin ƙarshen bayani. Ta ce, wani ifiritu ne wannan da hatsarinta ga duniya yake sa ka kuka, duk ifiritancinsa ya kai bajaka da ne? Yaron malam ya ce, ai kowanne fanninsa daban, shi bajaka de hatsabibi ne, amma wannan kacokan hatsari ne ga rayuwar ɗan adam. Domin masana sun ce, ambaliyar ruwan da aka samu a kwanan nan a duniyar nan ya samu asali ne daga tsibirin Bamuda, wato inda yake a kwance. To kin ga fa yana cikin teku, amma ya haddasa ambaliyar da ta kusa shafa 1/3 na duniya. Ya kika gani inda a ce ya fito sarari? Mayaƙiya ta ce, to ai duk da sauƙi tunda bai fito sararin ba sai a yi ta addu'a ba kada ya fito ɗin? Amma ka zauna kake kuka mai zai ƙara. Domin da Allah ya sa a zamanin sadauki irin su babanki Abdulhadi ne, ko kakanki Anwar, ko sadauki Sahau na ƙasar Habasha uban Hausawa, wanda na kasa shi a neman aurenki, ko mu dawo nan kusa-kusa irin su sadauki Ashtaru da ƙaninsa Muhiru, ko sarki Abdullahi da irin su Kifilu, ko irin su Hammada, ko ma in yi mai gaba ɗaya in ce da Allah ya sa baki kwan biyu ba. To da ko ke kaɗai kin isa ki ceci duniya daga wannan annoba da take neman bullo mana. Mayaƙiya ta yi murmushi ta ce, ni ce na kwan biyu? Ai ka san har yanzu da saurana, don ko yanzu na yi shiga ina ganin damar sadauki 1000 a gabana. Kuma abin da nake so da kai, ka kwantar da hankalinka ka yi wa Allah godiya tun da ya baka ɗa. Kuma ina so ka fahimci wani abu guda ɗaya, Allah shi ne ɗaya, cewa wannan ɗan namu sai ya fi duk waɗanda ka ambata jarumta da sadaukantaka da rashin tsoro. Haka ne ma ya sa lokacin da aka haife shi ka ce za ka sa masa suna Jarmai. Na ce ka ɗan dakata kada ka yi gaggawar sanarwa duniya sunansa, domin shi wannan yaron ina tabbatar maka da cewa duk yadda kake tsammani ya wuce nan. Saboda haka nake ganin in ma da laƙabin da za a kira shi da shi bai fi a ce masa Yaƙau ɗan mayaƙiya jikan jarumai. Kuma ina baka tabbacin wannan ɗan namu zai iya duk abin da ake nufi wajen jarumta. Yaron malam ya gyara zama ya share hawayensa, sannan ya ɗan yi murmushi ya ce da mayaƙiya, har kin sa na ɗan ji daɗi, amma ke kina nufin ɗan namu ƙwaya ɗaya za mu tura ya tunkari Bamuda? Mayaƙiya ta ce,
Mai zai hana? Idan ya kashe shi ai ya mutu wajen taimako, kuma sakamakonsa yana gun Allah mahalicci, saboda ba abin da zai hana mu tura shi. Na mayaƙiya ya yi murmushin jin daɗin bayanan ya ce, kuma tabbas kin cika mai tawakkali a matsayinki na uwa, amma baki fargabar ki tura ɗanki ya tunkari ifritun da yake yi wa zaman lafiyar duniya barazana? Saboda haka ni ma na amince sosai, kuma daga ya dawo daga daji ki sanar da ni, zan tattauna da shi. Na mayaƙiya yana zaune a bakin ƙofar gidansa yana lazimi, sai ya hangi doki na kusantowa. Da ƙurar ta fara washewa sai ya hangi yaƙau ɗan mayaƙiya na fitowa daga cikinta. Murɗaɗɗen saurayi mai ƙirar ƙarfi, yaro ne da bai fi shekara 22 zuwa da 5 ba, amma yana da cika idanu. Jikinsa wankan tarwaɗa ne, amma fatarsa tana da haske. Yana da kwarjini da faffaɗan ƙirji da murɗaɗɗiyar cikinsa a tsuke yake, ƙugunsa ƙasa-ƙasa, ma'ana dai siffar zaki, ya fi faɗaɗa daga ƙirji. Kyakkyawa ne shi, mai kyan fuska. Idan yana tafiya yakan buga diddigensa, ma'ana dai tafiyar ƙarfi. Sanye yake da wata riga mai yankakken hannu da aka yi ta da fatar ƙirjin zaki. Ƙafarsa ya sa wani takalmi irin wanda ake kira da kufi, da fata ake yin sa iya ƙauri, a ɗaure shi da wani sarƙen fata. Wuyan hannunsa ɗaure yake da wata fata da aka yi wa ado da jan wuri, ta kama wuyan hannunsa sosai. Yana riƙe da wani siririn mashi da kwari da baka, banda wuƙar da ke ƙugunsa. Yana ƙarasowa tun daga nesa ya dira daga kan dokin, ya jawo dokin a hannu. Da ya iso inda mahaifinsa mijin mayaƙiya ke zaune, sai ya durƙusa cikin ladabi ya gaishe shi, sannan ya miƙe ya yi cikin gida. Yana shiga sai ya doshi garken dawaki domin ya ɗaura dokin. Yana ɗaga kansa sai ya arba da wata gafiya cikin garke ta yi sammakon fitowa kiwo tun da magaribar fari. Cikin zafin naman gaske ya jinjina mashinsa, ya daidaici kanta ya harbe ta. Mashin na zuwa ya shige tsakiyar kanta, ya bullo ta ƙasar jelarta, ya ƙarasa ya kafe a jikin katanga. Mayaƙiya na ganinsa bayan ya yi sallama ta amsa masa, sannan ta taso ta tari tana cewa da shi, yaƙau ɗan mayaƙiya. Bayan ya durƙusa ƙasa ya yi gaisuwa ga mahaifiyarsa, ya ce da ita, yau dawa ta ba da ruwa, domin tun safe da na fita ban samo komai ba in ban da wata baƙar gansheka da muka yi gumurzu da ita har na kama ta, sai na ga ashe ma shayarwa take, sai na sake ta. Wannan gafiyar ma yanzu nan a garken dawaki na je zan ɗaura doki na hange ta, shine na ɗan gwada hannuna na ga yana nan. Mayaƙiya ta yi murmushi, sannan ta ce, in ce dai ba ci za ka yi ba? Yaƙau ya ce, ai na ji an ce tana shiga masai da makabarta da sauran wurare, sannan kuma ga ta fara, ni kuwa ban taɓa ganin farar gafiya ba, saboda haka ci zan yi. Ku yi subscribe domin samun ci gaban wannan shiri. Mun gode.